yabukowa kyansura da kyali shugaban dukkanin annabawa yabukowa kyansura da kyali shugaban dukkanin annabawa ne ni da farko ba zamanta da rabbani ambatan sana kore dukkan shaidani ya ba kyawo in saji a fare na gane sanayya ilahi na roƙe ka kai tsira gunfiyayya man zanninka mai kausara wanda ka ce ga makin annabawa ne sananni sadatin ba zan mance su habbai ba ba ji sun sabawa shugabana ba baji sun sabawa shugabana ba wanda su rayuwarsa masu bashi dusu ne har da ya'ya da mataye da jikoki Fadima har Hassan da Hussein mai tsarki wanga jikoki na manzo na fiyayye ne tunda na durkusa na gaida mai girma da waɗanda haskensu ne haske a al'umma sai in miƙe in waƙe rasulu daidai ne domin kwai niyyar shiga fada ta mai girma in ba muƙami gare shi fa sai da alfarma ya dubi jagora mai kai shi daidai ne ya uwar muminai ke ce ido na ni Aisha na kasance mai yawan rauni ke kuma yi tausaya wa masu rauni ne ya mijin Aisha na Khadija Mutari sayyidil kauni nurun nur mansuri bi ilahi kai mai matsayi fitacce ne ni dai ban ga mai kyawun halin ma'aiki ba kuma ban ji wanda rabbo yake so kamar shi ba duka halittarsa ma an yi mu don shi ne sannan gashi ya sashi shi ne annabin farko wanda ya ƙi sai ya yi masa tanadin narko babatun wane ne shi ko kwaɗan wane sannan ya yi tanadin aljanna ga mai sonsa wanda yake yin biyayya gun umarninsa shi zai shige ta ko gun fir'auna shi da ne ni dai ban ga mai kyawun fuskar ma'aiki ba haske da ƙyalƙyali na sana'a haska mai duba ko ina aka duba Mahmudu haske ne shi dai ga mai kyawo kuma ga mai haske mai madayi dai ciyar da tsayuwa a tsayashar yake kaga mutum irin haka ba shi ba ƙarya ne.